ka hango yanzu ka sauka daga jirgi ko kuma kana zaune a wani wuri wajen shaƙatawa sai ka ga wani kyakkyawan rubutu mai haske an rubuta free wifi wato wifi kyauta. In kana tuna nawa kake kashewa a kan data a wata sai ka garzaya don haɗawa. Amma tsaya, dakata, ka tuna da cewa wata kyautar na iya kumbura ma ciki. Wato ko abin da ake samu kyauta wani lokaci yana iya zuwa da lahani. Wannan haɗin intanet na kyauta yana iya zama ma kuskure mafi tsada a gare ka ta hanyar yi maka asarar sirrin shiga wato password ko kuma hotuna ko kuma kuɗinka na banki. Maganar gaskiya wifi na jama'a kamar yin ihun sirrinka ne a kasuwa mai cunkoson jama'a. Yawanci ba a ɓoye bayanai a cikinsa. Ka hango wani gwanin kutse, bari mu kira shi malam waya, yana zaune kusa da kai yana kallon abin da kake yi a kan wayarka. Amma maimakon wayarka kai kaɗai yana kallon wayar kowane mutum a wajen. Yana ganin duk wani sirrin shiga da ka rubuta. Idan ka shiga bankinka ko ka duba email mai muhimmanci a wannan hanyar sadarwa, haka ake satar bayananka cikin sauƙi ƙurungus. To yaya za ka ci gaba da kasancewa gaba da malam waya? Abu ne mai sauƙi. Abu na farko, banki da browser kada su haɗu. Kada ka taɓa shiga manhajar bankinka ko duba email na aiki mai muhimmanci ko yin wata kasuwancin kuɗi ta wifi na jama'a. Idan kuma tilas ne kana da kwaɗayin sai ka haɗa, yi amfani da shi kawai don abubuwa marasa haɗari kamar duba labarai, duba yanayi ko kuma kallon fina-finan Kannywood. Ɗauki mobile hotspot ɗinka kamar kayan yaƙinka na dijital. A koda yaushe ya fi aminci saboda cibiyar sadarwa ce ta kanka wadda kai ke iko da shi. Kulawar fita. Idan ka gama ka yi login out daga manhajoji da shafukan intanet. Kada kawai ka rufe shafin intanet. Yin login out da kyau yana soke maɓallin dijital na wucin gadi wato session token wanda mai kutse zai iya sacewa. Wannan yana hana shi shiga asusun ko ya karɓi makullin. Don ƙarin tsaro, yi amfani da virtual private network VPN. Shi VPN yana rufe bayananka, yana mai da su abin da ba za a iya karantawa ba. Ka ɗauke shi kamar saka bayananka a cikin wata motar yaƙi ta dijital mai fasaha. Gaba in ka ga alamar da ta ma daɗi mai jan hankali free wifi kawai ka ja dogon numfashi kuma ka tuna malam waya yana kusa. Ka yi tunani kafin ka haɗa. Rufa ma kanka asiri. Yi amfani da hotspot ɗinka. Kare sirrinka. Rigakafi ya fi magani. Fasaha a sauwaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.